a lokacin ba za a ɗauki azumi gobe ba sai zuwa jibi. To abinda muke kira zuwa ga musamman matsalolin ganin wata sun fi faruwa daga Sokoto, daga wajejen garin Shagari, wajejen garin Yabo, wajejen garuruka ire-iren waɗannan. Abinda muke kira zuwa ga waɗannan mutanen Wurno da Alƙalawa da makamantansu, Allah ya saka muku da alheri, jikokin shehu kuke, amma dan Allah ku rinka samun nagartacciyar hanya da in kun gabatar da bayani za a iya karbe. Domin bara wasu malamai sun bugo mini waya suna kokarin in yadda da labarin da suka ji cewa mutanen Illela da mutanen Wurno da mutanen gari kaza da gari kaza da gari kaza a Sokoto sun ga wata. Sai na ce abin da za a yi, ku bani lambobinsu in yi magana da su. Ko da aka bani lambobinsu, duk wanda na bugawa kai ne aka ce ka ga wata, sai ce a'a ni ma a anguwanmu ne wani saurayi ya ce ya gani. Sai ce nemo min saurayi, sai ce ai akara makallawa yanzu ba zan iya gane shi ba. To tsakani da Allah jama'a, wannan yanzu ya kai ya iya saba abin da al'umma suka karkata a kai da irin wannan labarin. Wannan shine uzurin da na baiwa su malam Bello Yabo da su malam Musa Lukuwa da almajiransu a bara a matsayin uzuri na farko da zai sa ni ba zan iya gamsuwa ba. Uzuri na biyu kuma shine magana da na faɗi, ko da waɗannan mutanen Illela da mutanen wuri kaza sun iya tabbatar mana da cewa sun ga wata, to muna da sauran matsala wadda ita ce yanzu wannan ganin wata nasu mafi yawancin musulmi sun yarda da shi za su yi azumi a wannan rana? A'a, 'yan kaɗan ne daga cikin musulmi suka gamsu. To gaskiya ba za mu bi 'yan kaɗan ba, za mu bi masu yawa ne saboda wancan hadisi. Jama'a kuna fahimta da kyau? Wata matsala kuma ita ce, ina son kasancewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a rayuwar shi azumin ramadana so tara yayi kadai. Domin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya iso madina shekarar farko, ba a farlanta azumin ramadana ba a wannan shekara. A shekara ta biyu ita ce aka farlanta azumin ramadan. To annabi ya rasu ne a cikin watan rabi'in al-awwal